hankulan da suke faruwa a ɓangarori daban-daban na wannan ƙasa ta mu Najeriya ba da sunan musulunci ko sunan kiristanci ake aikata su ba. Matsaloli ne da suke faruwa da suka shafi siyasa, aikata laifuffuka da kuma batutuwa na rashin adalci a ɓangarori daban-daban wanda suke buƙatar dukkan masu ruwa da tsaki a wannan ƙasa su yi aiki tare domin magance su. Abu na biyu shine wannan zama namu ya yi ittifaƙi cewa Ubangiji Allah bai yadda da zub da jinin dukkan wani bil'adama ba ko da wani addini yake bi. Don haka addinin Islama da addinin Kiristanci ba zai amince ko kuma bai amince da aikata wannan ayyuka na zub da jinin bil'adama ba. Don haka musulmi da kiristocin Najeriya muna kiransu da babban murya da su lura kuma su mai da hankali akan haka. Abu na uku, wani bangare daga cikin kafafen watsa labarai na Najeriya, musamman kafar watsa labarai ta yanar gizo, tana taka rawa gurin bata waɗannan batutuwa da kuma kururuta su ta hanyar da bai dace ba. Don haka wannan zama namu ya yi kira ga 'yan jaridu a dukkan sassan Najeriya da su aikata ayyukansu tare da lura da nauyin da yake kansu na tabbatar da zaman Najeriya ƙasa